Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wannan shiri namu mai suna The Corridor. To, The Corridor dai a Hausance me yake nufi Maryam? Corridor wata kan zaure da Hausa. To ke gani. Gaskiya ne. Shiri ne da zai gayyato muku mutane waɗanda suke fitattu akan social media. Za ku ji tsagudidi da gulma da kuma abubuwan da suke trending a social media. Gaskiya ne. Yanzu misali bangaren gulma. Mu je kan maganar TikTok. To social media. Sai kuma bangaren zancen wani biki ne aka yi, wanne ne yake trending, wanne ne aka yi ado, aka yi kwalliya. Tana yin wannan harka akan social media amma mutane ba su taba ganin fuskan ki ba. Kin san maza? Sunana Maryama, kamar kullum ku da kun san wanda ya iya ya huta. Delegate ta kuce ta birnin tarayya kuma ministan sharholiya ta Najeriya. Ni ma da man so nake a Zaure.